a dan shiga ka ba mu labari da Allah, ni abin da nake so da kai dan Allah kai da wayarka ta wayarka saboda ko da Allah ya sa tahiyar ta zama tahiya kenan idan kai can ka bi gomun ka ce ga hallake ciki yawwa haka nake sa rija ko banza wannan ta kai ko banza sai ta kai metar 100 da wani abu kai je ne zai mai wuce ne ni so nake ka je kawo mu labari har yanzu duka mutane suna ta mutuwa mutane ana ta yawan mutuwa ba wanda ya je cewa ya bugo wa ya ba mu labarin ya cakin yake yawwa shine nake son ka tare waya ka ko samu ne to kashin wurin ba saboda mu samun labarin yanda mutane suke kasance a can wurin kenan mutum ya sai irin shirin da zai to da Allah kai bismillah ka faɗa kawai malam yalla wakai Allah ne kake so ko labarin ni kakin ma ina son ka kuma kuma labarin nan gaskiya yana da muhimmanci kuma in na same shi ina fahimta ka fi son labarin fiye da ni dai a kakin ma ina so Allah kai kokari ka faɗa cikin rijiyar ne ina son da Allah ka faɗa yauwa